Idan har kana neman kuɗi ko kuma kana wani kasuwanci wanda kake samun taro da sisi yau da gobe, to kuma kana da burin ka tara wasu adadin kuɗi wanda za ka cimma wani buri naka, to abin da za ka yi, dabaran da za ka yi, yadda za ka samu sauƙin tara wannan buri naka ko kuma tara wannan kuɗi da kake so ka tara shi ne ka gutsuttsura target ɗin naka kaɗan da kaɗan da kaɗan. Kamar yanzu misali, ka ce kana so ka haɗa naira 12,000 a wannan shekara, to da ka tashi sai ka raba wannan 12,000 sau 12, saboda a shekara muna da wata 12, kaga duk wata za ka ajiye naira nawa kenan, naira 1,000. To a wannan duk wata naira 1,000 sai ka ga shi ma sai ka raba shi kaso 4, 1,000 ka raba shi kaso 4, kaga duk sati za ka ajiye nawa kenan, naira 250. To sai ya zamana wannan shi ne target ɗinka, sai ka ce naira 250 a sati ai ƙaramin kuɗi ne ai, to sai ka dinga tari. Duk sati 250 ka ajiye, duk sati 250 ka ajiye, kafin ka farga sai ka ga ƙarshen shekara ka haɗa 12,000 ka. Wannan shi ne dabaran da ake yi. Na mana misali da 12,000 ne saboda ya daɗin lissafi, amma ana maganar manyan kuɗaɗe dama za ku zauna da calculator ne ku lissafi, za ku ga idan kuka karkasa shi zama kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan nan, to sai ka fi daɗi, sai ka fi samun sauƙin tarawa, sai ka fi jin rashin tsoro, sai ka fi ganin cewa abin zai yiwu, akan a ce kawai duk wata za ka ce kai zan ajiye 1000 kaza, duk wata za ka ce zan ajiye 1000 kaza. Wannan shi ne shawarata na yau. Ka sani cewa aiki shi ne mafita ba yawan surutu ba. Na gode.